Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Lokaci ya yi da za a yi zaɓe. Muna fata Allah ya sa a yi zaɓe lafiya, a gama lafiya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓa mana mutane na gari a kowane mataki. Yadda ake yin zaɓe a mahanga ta malaman musulunci kashi uku ne. Idan mutumin kirki da mutumin kirki suka tsaya zaɓe, dukkaninsu mutanen kirki ne, to a zaɓi wanda ya fi kirki. Idan mutum biyu suka tsaya zaɓe, dukkaninsu ba mutanen kirki ba ne, to sai a duba wanda ya fi dama-dama. Na uku, idan mutane biyu suka tsaya zaɓe, ɗaya an tabbatar mutumin kirki ne, bisa hujjoji da dalilai, ɗaya kuma an tabbatar ba mutumin kirki ba ne, bisa hujjoji da dalilai, to a zaɓi wanda ya fi kirki. Domin rayuwa dukkaninta zaɓe ce, ka zaɓi mace ta gari, ka zaɓi aboki na gari, ka zaɓi unguwa ta gari, ka zaɓi rayuwa ta gari, domin ka samu kyakkyawar rayuwa da kyakkyawan makoma, ka samu kyakkyawa a duniya, kyakkyawa a lahira. Allah, kakka bamu da ƙuri'anmu, kakka bamu da wayenmu, kakka bamu da hikimanmu, kakka bamu da azancinmu. Allah ka shiga lamarinmu, ka zaɓa mana shugabanni na gari. Allah ka ba Najeriya zaman lafiya, ka inganta arzikin Najeriya, ka zaunar da Najeriya cikin alkhairi da arziki da zaman lafiya da ci gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.